ummi lokacin da na zo da ita cikin masana'antar Kano na dawo da ita, na tabbatar da mutane da yawa inda suna social media za su ga irin zagina da aka yi. Wani ma ba ɗan Najeriya ba ne, daga ko Paris ne ko ina ne. Bidiyo ya ce a kama Adam Zango. Ya da koyar mutane zai lalata ta, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Na tabbatar da wasu idan sun ga bidiyon, wasu watakila ba su gani ba, to ina sanar da ku, ko yanzu kuka je kuka duba za ku ga bidiyon. Akwai waɗanda suka yi rubutu a kaina a Twitter, suka zage ni, suka ce idan dai abin da nake gaskiya in ɗauko ‘ya'yana mana da shauransu har a lokacin ma na bada sa'a. Na bada amsa, na ce watakila dai wanda yake faɗan hakan bai san cewa duka ‘ya'yana babu wanda bai taɓa shiga fim ba. Kuma duk wanda yake son ya fim a cikin ‘ya'yana zai yi daga yanzu har zuwa lokacin mallakar hankalinsu. So shi ma ya gama zagin da shauransu, zan lalata ‘yar mutane. Duk da haka na saka ta kuma na promoting ɗinta har aka kai ga duniya ta fahimci wace ce ummi, wace ce kaza, kuma sa gane ita ce kowanne yarinya da tun tana karama kaza da kaza da shauransu. So magana gaskiya shine duk wanda yake karkashin kamfani na ko yake tare da ni ko kani na ko yaro, ina son in na ce maka kai nan ka tabbatar da cewa ba cutar da kai nake so yi ba, abin da ya fi alkhairi. Shi yasa nake tura ka nan komin tsananin hanyar da kake ganin cewa a za ka takura ko kuma ba za ka ji daɗin rayuwarka ba, ga hanyar da za ka ji daɗi, amma nace kai nan. Soyayya da ƙauna da son ci gaba da kuma kare ka, shi yasa nace kai nan. Idan ka dage sai kai nan, ni kuma zan dage kai nan. Ina fata kun fahimta. Ta haka in na dage kai kaga cewa baka hanyar nan bai maka ba, so zan ce to Allah ya kiyaye hanya, sai ka tafi hanyar da ya fi maka. Kai ka gano cewa za ka iya controlling ɗin hanyar, za ka iya jin daɗin rayuwarka, a the same time ka kare kanka ba tare da wani yana kare ka ba. That's all. Babu wata rigima, babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Hanyar da nake so ummi ta yi nan take so. So me kuke so in yi? Ba fa ni na haife ta ba. Ba ni na haife ta ba. Dan kama da ka haifa kana iya kawo cikin masana'anta haka fim, kana iya haifarsa ka ce masa ga yadda kake so yayi, kuma ba zai yi ba. Ya kuma fi karfinka, dole sai dai ka kalle shi, kuma ba za ka ce masa Allah ya tsine masa albarka ba. Ɗanka ne, sai dai ka ce Allah ya shirye shi. To haka zalika ita ma ina cewa Allah ya shirye ta, ya ganar da ita, Allah ma ya shiryar da mu baki daya. Wannan shi ne, don Allah a daina yawan tambaya ta akan lalle sai na fede menene tsakanin da ummira ko menene ya faru tsakanin mu da ba a ganta a farin wata ba. Please, ya na ɗauke ta, ina so ku sani ya ta ce. So ba zai yi a ce ‘yata ta yi min laifi